Salamu alaikum barrister. Alaikum salam Mr. Fawaz, barka da dare. Barka ka dai barrister, muna fata da kada iyalinka kuna lafiya. Alhamdulillah mun gode Allah lafiyar mu kalau. Alhamdulillah barrister, Kibla FM godiya muke da ka samu lokaci domin ka ansa muna wasu few questions. Ya so mutan duniya su fahimce the current state of the case. Ina ce kai as a leader ko mu ce lead counsel wanda yake muryanka ake yawan ji in kuka je kuka saya daga court kuna son ku kare wato hakkin dan adam mai suna Sheikh Abdul Jabbar wanda yake an accusing shi with various offenses. Ranar Laraba kun tafi court ina ce da kai ciki ina so briefly ka explain muna kafin in biyo da wani tambaya me ya faru daga court ranar Laraba Attorney Bakero. Okay, ranar Laraba mun shiga kotu ranar 18 ga watan August 2021. A zama na baya wanda aka yi ranar 28 ga watan July su wanda suka gurfanar da shi Sheikh Abdul Jabbar wato client namu sun yi magana kan cewa suna so su kawo wani caji ba ainihin wanda aka gurfanar da shi bisa bayanan da ke ciki ba na FIR wato First Information Report. To, a yadda aka rabu kenan aka daga abin nan sauraron shari'a shine muka da ran 18 ga wata. To, ranar 18 ga wata da muka shigo kotu sai muka ga akwai Senior Advocates of Nigeria wato SAN wajen kamar mutum guda 4 da aka shigo aka ce to a gabatar da kara su SAN sai suka tashi. They were led by wani mai sunan Suraj Idasan shi ne yake jagorantar su SAN. Suka ce yanzu an ba su izini wato kwamishinan shari'a na jihar Kano Attorney General shi ne ya ba su izini kan cewa su zo su karbi wannan shari'a daga hannun lauyoyin gwamnati su shugabanci gabatar da shari'a din. To bayan sun gama gabatar da kansu su SN guda 4 akwai kuma lauyoyin gwamnati da kuma waɗansu lauyoyi daban su wajen mutum 16. Bayan sun gama bayani sun gabatar da kansu sai na tashi na gabatar da mu tare sai na ce to kafin su SN su fara wani abu muna ji a gari wai cewa Attorney General ya ba su izini su zo su gabatar da wannan shari'a. To ba wai muna so mu ja da wannan ba amma muna so mu ga wani dalili na takarda documentary evidence tunda mu wato ba a kai mana bisa ka'ida ne shari'a wanda za a ce an yi sajin namu da ainihin wannan takarda na izini wato fiat ake kira da turanci na ce ba mu gani ba wanda ya bamu saboda haka muna roƙon kotu ta sa su miƙa mana mu gani kafin a ci gaba da shari'a. Alƙali ya yi rulin ya ce to a bamu aka bamu bayan da na karɓa na duba sai na fahimci cewa dokan da shi Attorney General na Kano State ya dogara da shi wato kwamishinan shari'a cewa sashi na 211 da kuma karamin sashi bi cikin baka shine ya ba shi dama ya ba shi hurumin cewa zai iya bada izinin waɗansu lauyoyi wanda ba na gwamnati ba su gabatar da shari'a sai na ce to wannan a farko tukuna muna kalubalantar ita fiat din ita kanta saboda babu wani sashi a cikin tsarin kundin mulkin Najeriya na 1999 wato a ce akwai sashi na 211 karamin sashi bi cikin baka muka ce babu wannan sashin a cikin constitution na Najeriya. Sannan kuma da muka duba cajin ita kanta sabon cajin da suke kokarin su shigar gaban kotu sai muka fahimci cewa shi Attorney General yana ce sashi na 211 karamin sashi bi cikin baka su kuma suna ce an ba su umarnin ne ko izinin karkashin sashi na 211 karamin sashi 11 cikin baka. So kaga kenan shi Attorney General dokan da yake sashin da yake kokarin dogara da shi daban abinda su ya sani su suke kokarin dogara a kansa cewa abin da ya ba su izinin zuwa kotu kenan shi ma daban. So sai muka ce to na kuma su kan ita kanta faith din tunda idan zaka ba da mutum wani izini ko wani umarni dole ya zamanto dokar da zaka kawo lallai akwai dokan kuma ya tanadi wannan wato iko da kake da shi na bada wannan izini don haka muna suka babu fiye ingantacciya saboda haka su SAN
a bisa doka kenan ba su ma da izinin halara a gaban kotu su gabatar da shari'a. Wannan shine da ɗaya. Na biyu muka ce to amma kaddara cewa su SAN din nan an ba su izinin nan ƙarƙashin doka ne wanda suke ingantacce. To a ƙa'idan dokoki na wato Legal Practitioners Act akwai doka wanda suke shine yake tsara kuma ya gudanar da yadda kowane lauya a Najeriya zai gabatar da aikin shi na lauya a gaban kowace kotu. To wannan Legal Practitioners Act shi kuma under Section 5 wato sashi na 5 karamin sashi na 3 ya kirkiro wani kwamiti da ake ce masa Legal Practitioners Privileges Committee. Shi wannan Legal Practitioners Privileges Committee shi kuma shi ne ya tsara ma su senior advocates SAN tsarin yadda za su gabatar da shari'unsu da komi wato a gaban wato kowane kotu idan wato kotun da aka ba su dama su iya bayyana a gabansa. To sai muka ce wannan Legal Practitioners Privileges Committee a dokan da ya yi na Senior Advocates of Nigeria Privileges and Functions Rules wato ka'idoji ne wadda suke yadda kowane SAN idan zai gabatar da shari'arsa a gaban kotu irin rigar da zai sa wata kotu ne ma zai bayyana ya kamata ya bayyana zai zo shi kaɗai ne da mutum biyu da mutum uku. To wannan Senior Advocates of Nigeria Privileges and Functions Rules din a sashi na 3 da sashi na 4 ya haramta mu kowane SAN a Najeriya ya bayyana a kotu wacce take a idon tsarin mulkin Najeriya karamar kotu ce. Idan an duba sashi na shirin na tsarin mulkin Najeriya na 1999 kuma ya rarraba cewa kotu daga kotun High Court, lalla na State High Court ko kuma Federal High Court daga kanta zuwa sama wato ya tafi Court of Appeal, tafi Supreme Court, kotun koli su ne abinda ake kira Superior Court wato manyan kotuna. SAN duk wanda ya samu mukamin SAN aka ɗaukaka shi aka ba shi matsayin SAN to bayi da hurumin bayyana a gaban wata kotun da ba Superior Court ba. Bi ma'ana ita wannan kotun Upper Shari'a Court na Kano da Kofar Kudu inda ake shari'a wa shi Malam Abdul Jabbar karamar kotu ce wanda SAN ba su da hurumin tsayuwa a gabanta. Wannan shine suka na biyu da muka ce ita kanta ma kotun tukunna ba ta da hurumin da za ta ba su dama su tsaya a gabanta har su ce ko sun kawo wani sabon caji ko kuma suna wani abin da za su faɗa. To idan aka duba cajin da suka kawo kuma muka ce wannan shine suka mu na biyu. Abu na uku shine sun zo ne da sabon caji kamar yadda ita Director na Public Prosecution wato Aisha Mahmud ta faɗi a zaman da muka yi na ranar 28 ga watan bakwai da ya wuce cewa suna son su kawo sabon caji. Sai muka ce to aya ka'idan shari'ar musulunci musamman masabata malikiya wanda ita ko take amfani da ka'idojin shari'a wanda shi Imam Malik littattafan da aka yi su bisa masarar Malik ya gabatar babu maganin canza da'awa da caji da ƙaran neman kuɗi da ƙaran biyan bashi da duk wani ƙorafi na laifi in aka ɗaura akan mutum aka ce wani ya yi kaza. To daga zaran ka zo ka gabatar da wannan ƙara a gaban kotu ta baka lokaci ka bayyana ka rubuta wannan da'awa taka. To baka da dama ƙarin shari'ar musulunci ne mazhabin malikiya baka da dama kuma ka zo ka kawo ƙari ko ka kawo ragi ko kuma ka yi hijira ma ka tashi daga kan abin da ka kawo daga farko ka koma wani abu daban. Saboda haka mu muna cewa ba su ma da na farko ba su da hurumin matsayiwa a gaban kotu sannan ma ko da a kaddara cewa ma da hurumin tsayuwa a gaban kotu to ba su ba ko lauyoyin gwamnati ne ita DPP da sauran lauyoyin gwamnati babu wanda yake da ikon canza ƙara ko canza da'awa da aka riga aka gabatar ranar 16 ga watan 7 na wannan shekara 2021 lokacin da aka gabatar da shi Malam Jabbar a gaban kotu aka karanta masa bayanai wato da'awan da gwamnati ke a kansa ne kuma ansa da cewa bai aikata ba a dalilin wannan har kotu ta ba da umarni aka tsare shi a gidan yari. Muka ce a ƙa'idan doka babu wanda yake yi wannan. Saboda haka ga baki ɗaya abubuwa guda uku ɗin tsayuwar tasu kansu
fiat ɗin farko da shi a cikin janar bayar da kuma hurumin tsayuwarsu a gaban karamar kotu kamar ita ofar shari'a ko ta kofar kudu da kuma ma maganar canza da awon duka abubuwan da sun saba ma doka saboda haka ba mu yadda ba zai yi su yi ɗaya daga cikin wannan abubuwa guda uku ba. To shi SAN wato Siraj Sa'id shugaban su SAN da suka bayyana da ya tashi sai ce to shi yana kalubalantar ma wannan suka da muka gabatar a gaban kotu a wannan matsayi ko a daidai wannan lokaci saboda ka'idan shari'a shine idan aka kawo ƙara na tuhuma na laifi duk lokacin da shi wanda ake tuhuma yake da su ba kuma lauyoyinsu suke da suka akan wani abu za su jira ne har sai an karanta jawabin ƙara ko jawabin tuhuma ya ansa ko kuma kafin ya ansa ya ce to yana da suka akan kaza da kaza musamman idan suka akan hurumi ne saboda haka mun yi riga malam masallaci a ganin shi senior advocate of Nigeria bai kamata mu kawo wanda suka bada sai mu jira su har sai sun gama gabatar da wannan sabon jawabin ƙara ko da'awa ko tuhuma da suka kawo a gaban kotu kafin nan a yayin nan ne muke da hurumin mu da wani maganar suka ko kuma duk wani bayan da muke da shi a gaban kotu. To da ya faɗi haka sai ita kotu sai ta waiwaye mutum ce to yanzu muna da wani abin da za mu sai akan maganar da shi ya sai ne yi sai muka ce muna da abin da za mu faɗa muka ce saboda abu na farko ma tukunna shi ne wato ya bayyana cewa shi suna advocate of Nigeria da sauran abokan aikinsa da sauran da suka zo kotun nan gabaki ɗaya sun rufe idonsu ne ko kuma ba su ma fahimci cewa ai maganan gabatar da ƙara ko ɗaukan bayani shi wanda ake tuhuma an riga an yi tun ranar 16 ga watan 7 na wannan shekara inda aka karanta wa Shuman Al-Jabbar bisa ta hanya na first information report wanda police suka tattara bayanansu bayan sun gama suka miƙa wa lauyoyin gwamnati su ne suka zo suka gabatar da shi saboda haka idan yana maganar cewa sai mun jira ne an gabatar da ƙaran ya ansa kafin mai suka to ya riga an yi suka ai zaman 16 da aka yi na watan 7 na wannan shekara din menene ba gabatar da ƙara ba menene yasa client din yake kurkuku yanzu waye ya je shi a wajen idan ba a gabatar da wannan tuhuma da suke magana ba sai muka ce alƙali gaskiya bai ma fahimci su ya sani ba su ma san ma abin da aka yi ko kuma ba a musu bayani da kyau ƙaran da suka shigo yanzu ba sannan kuma idan kana suka dalilin na biyu na cewa bayanin da shi ya ne baya kan turba mu da muka zo muka ce mu muna kalubalantar tsayuwansu ne ga baki ɗaya a gaban kotu saboda babu fiyat kuma ko da kaddara akwai fiyat ai legal practices committee bisa dokokin da ya ce Advocates of Nigeria Rules and Functions Rules ya haramta musu tsayuwa a gaban kotu ko su gabatar da wani takarda ko su yi wani bayani ko su yi wani roƙo to idan sun ce sai an karanta jawabin tuhuma ne ko jawabin ƙara wa shi wanda muke wakilta kafin mai suka to sukan mun kenan to ai ya tafi a banza tunda in ka riga ka bar shi ya riga ya tsaya a gaban ka ya maka bayani ya ce kaza to sukan mu kuma na cewa bai da hurumin tsayuwan fa ai sai kotu ta ɗauki matsayi ne akan cewa yana da mahurumin tsayuwa a gaban kotu har ma ya gabatar da wani sabon ƙara ko kuma ya kawo wani takarda sai ka yi determine wannan sai ka ɗauki matsayi ko ta ɗauki matsayi ta ce na gamsu bayanan da lauyoyin kariya suka yi kila bai gamsar ba suna da hurumin tsayuwa a gaban kotu kafin nan ne za ka ce to yanzu ma a ma karanta jawabin ƙara ya ansa in ba haka ba wato kai ne kai riga malam masallaci kenan kotu za ta yi riga malam masallaci saboda wanda kake sukan hurumin tsayuwansa a gaban kotu ka ba shi dama ya tsayan ya yi bayanin kafin ka hukuncin waza ya cancanta tsaya ko ba cancanta tsaya ba muka ce wannan a hankalce ma ba ma a doka ba hankali ma ba zai kama wannan ba to alƙali bayan da ya saurare mu gabaki ɗaya sai ce to yanzu gaskiya mun kawo masa abubuwa ne masu tsauri kuma mun kawo dokoki da hukunce saboda maganar tsayawan SAN a gaban kotu wato wacce ba babban kotu ba mun faɗa masa cewa akwai case wanda Court of Appeal Ilorin Division 1999 aka kawo a cikin littattafai wanda suke sun yi bayani na ƙararraki wanda wannan case na trustees of Equa Church abin nan versus
akwai Samin, wannan a wannan ƙara ita kotu wannan Trustees of ECWA sun kotu fatil ta yi bayani dalla-dalla cewa section 2 section 1 2 3 na wannan Senior Advocates of Nigeria Police and Functions Rules ya haramta ma SAN tsayewa ƙara a gaban kotu. Muka ce ma kotu idan wani yana da wani wato shari'a da aka yi da ya soke wannan wanda misali Supreme Court kenan tunda wannan court of appeal ne ta yi idan Supreme Court ne akwai wani karan da aka yi ko kuma ita kanta wannan case na Trustees of ECWA din har ta je Supreme Court an canza matsayi muka ce muna jira su ya sani su kawo amma a yadda ake a Najeriya yanzu matsayin doka shine Senior Advocates of Nigeria ba su da hurumin tsayuwa a gaban karamar kotu wacce ba daga haiko zuwa sama ba to saboda wannan sai alƙalai to gaskiya mun kama maganganu masu tsauri wanda suke suna buƙatar sai yayi nazari yana tsoron kare je ya aikata abin da ba daidai ba ya gaggawan yanke ƙuri'aƙurin hukunci saboda haka zai ɗage shari'an nan har sai zuwa zama na gaba kafin ya yi bayani akan cewa shin muna da ma hurumin yin wannan suka kafin a sake karanta jawabin ƙara ko kuma a karanta jawabin ƙara ko kuma bamu da shi dole sai mun jira an karanta jawabin ƙara don haka sai bamu ranaku guda 3 ɗaya ga watan 9 wato watan Septemba ko 2 ko kuma 6 to sai muka yi ittifaki da su Senior Advocates of Nigeria cewa to mun yadda a dawo ranar 2 ga watan 9 wato watan Septemba domin mu ji matsayin kotu akan shin sukan da muka yi mai riga malam masallaci ne ko kuma mun yi shi akan turba akan daidai don haka sai kotu ɗage ƙara akan cewa za mu dawo ranar 2 ga watan Septemba domin jin matsayin kotu akan sukan da muka yi yayi daidai akan turba ne ko kuma a'a su SAN sun suke da gaskiya sai sun kanta jawabin ƙara wannan shine abin da ya faru a kotu na zaman da aka yi na ranar 18 ga wannan watan August wato watan 8 hijira 2021 a nan Ofar Shari'a ta Kofar Kudu a Kano. Awesome. Kuna sauraron Mon Cable FM suna na Fuad Umar. Bayanin da kuka ji na wannan summary ne a bakin Chief wato Counsel Leader na Legal Team Sheikh Dr. Abdul Jabbar mai suna Barrister Bakaro shi ke tare da Mon Cable FM. Barrister, kafin ka sallama da mutan duniya, to in kuka dawo da next court series, za ka yi kokari ne kuna so judging ya ba da judgment kan wannan objections da yake kun raise zaman da kuka yi last wato weekend na. From there, wannan lokacin nan, wato za ta tura kesin nan ne ko dai bayan wannan judgmentin nan on those abin da yake kun objectin nan za a kafa date ne for trial ya processing zai kasance don mutane they little confused. Nam. Okay, idan ita kotu in mun zo za mu saurare ta idan lauyoyi suka gabatar da kansu tunda kotu ta ɗaga ƙara ne akan za ta zo ta yi ta dauki matsayi akan objection namu ko mun yi shi a lokacin da ya kamata ko ba a lokacin da ya kamata ba to za ta karanta ita kotu ta faɗi matsayinta idan ta yarda da SAN ta ce mu objection da muka kawo yayi riga malam masallaci mun yi sauri wato a ba su dama sai sun karanta wannan sabon jawabin tuhuma ko jawabin ƙara to kaga wannan wani abu ne wanda mu a bangaren mu za mu tsaya mu duba saboda ita kotun Ofar Shari'a ko ta Kofar Kudu tana da kotuna guda 3 a samanta wanda in mun ga ba mu gamsu ba in muka ga ya dace to za mu nemi rana ne domin mu ɗauka ƙara a kotun sama su duba su ga abinda kotu ya yi daidai ko bai daidai ba idan kuma kotu ta ce matsayin da SAN suke kokarin ɗora kotu a kai wato ba shi bane daidai an riga in ta da cewa an riga an karanta tuhuma kamar yadda yake a rekod ɗinta an yi kuma mun riga ya ansa a dalilin haka ne ma aka kai shi kurkuku don haka wato sukan da muka yi yana bisa ka'ida yana bisa tsari to a nan za a ba da dama ne wasu Senior Advocates of Nigeria sai su mai da martani akan sukan siyat ɗin da Attorney General ya ba su wato wannan izinin zuwa kotu da sunan shi Attorney General ko da sannan kuma da maganan cewa ma shin ya halarta su tsaya
la'akari da Senior Advocate of Nigeria Privileges and Functions Rules, shin ya halarta wannan sashi na 1, 2, 3 da muka kawo, shin a ganin su ba daidai bane? Suna da wani shari'a a Najeriya nan wanda ya soke wannan shari'a na Trustees of Equa Church, shin za su iya kawo wani shari'a ne wanda zai soke wannan? Sannan kuma a ƙa'idar shari'a musulunci a ganin su a kotu doka bayan matsayin da shi Imam Malik ya ɗauka cewa ba a sake da'awa wajen ƙara shi ko rage shi ko kuma hijira ka koma wani abu daban, idan suka kotu ba su dama za su mai da martani ne akan waɗannan nukta guda 3 wanda muka soki hurumin kotu a kai. Idan kuma suka gama bayanin su, idan muna da wani jawabi na bisa doka wato on points of law kamar yadda lauyoyi suke faɗi, to mu kuma za mu gabatar da wannan martani akan doka da oda, reply on points of law. Daga nan sai mu bar kotu ta yi ainihin ƙwarya-ƙwaryan hukunci akan sukan da muka yi akan wani abubuwa guda 3, sannan kafin shari'a zai ci gaba. Awesome. Sannan kuma finally, Attorney Bakaro, da zu kai magana ka ce wato lawyers na wato state sun move suna so su amend charges in nan. In muka ce za su amend in nan, wasu suna getting abin nan confused. Suna samani shin za a janye wannan allegation ko accusation cewa ya zage manzon Allah nan ne, ko dai suna son su kara wasu charges ne. In sun janye menene move don ka ce ku ba za ku yarda ba, ku kun request kaman court ta bari wannan initial charges nan ya stay, kar a zo a mixing shi up, amma za a janye ne a kawo sababbi ne, ko dai za a bude ne a kakara wasu ne, menene maganan? Okay, copy sun sabin dinmu da wannan kofin sabon caji da suke so su gabatar a gaban kotu, wato saɓanin wancan na FIR First Information Report da suka kawo ranar 16 ga watan Julai. Abin da muka yi la'akari da shi a ciki, abin da suke so su yi shine a FIR da aka gabatar ranar 16 ga wata sun yi tuhuma ne guda 2. Akwai maganan abin da ake kira blasphemy, wato sabo, cewa an ci mutuncin manzo Allah sallallahu alaihi wa sallam. Wannan shine zargin da suke yi bisa wa'azin da shi Sheikh Abdul Jabbar yake yi. Sannan kuma sun kawo maganan cewa akwai inciting public disturbance, wato yana tada hankalin mutane, yana so ya kawo rikici ko ya yi abubuwa wanda suka kawo rikici da tashin hankali a cikin al'ummar musamman jihar Kano. To, da suka zo sabon cajin da suka yi ƙoƙarin yanzu su shigar gaban kotu, sai muka lura cewa sun cire maganan ainihin tada hankali da kuma wato kawo rashin fahimta tsakanin al'ummar musulmi ta jihar Kano. Don haka kaga kenan wato sun rage wani abu daga cikin ainihin da'awarsu ta farko. To mun ce wannan ba daidai ba ne. Sannan a ainihin bayanin wato abubuwan da ya yi ko maganganun da ya yi wanda ya kai ma ake ganin cewa ko ya ci zarafi ko ya yi zagi ko kuma ya shiga hurumin manzon Allah, to mun fahimci cewa yanzu sun zo sun canza bayanan, sai da suka yi bayanai daki-daki, wato count wajen guda 4 daban-daban, wanda za su misali za su kawo ce idan an duba cikin kace kai Abdul Jabbar a ranar kaza, kace hadisin Buhari mai namba kaza da kaza ya ce kaza, kuma idan aka duba wannan hadisi din ba a same shi, wannan maganar da kake din babu a wannan hadisi din, saboda haka kai kazafi, sai suka yi amfani da kazafi, kai kazafi wa manzo Allah. Wato wani abu ne wanda suke saka ga shi kansa bayanan ga shi dai wani abu ne wanda jihohi suna kokarin tabbatar da laifi akan manzo Allah, amma kuma an ce kazafi. In kace kazafi wato ai kai ƙarya ne wa mutum. In na ce Buhari ya ce kaza misali, sai aka zo aka samu a cikin Buhari nan babu, to kazafin mawanai Buhari ne kenan. Maybe ina son yin ƙarya wa Buhari don shi kila a kama shi da laifi. To kenan ba za ka ce na yi kazafi wa manzo Allah ba. To wannan aside, amma abin da muke cewa shine wannan kokarin bayanan da ɗauko wani lambobin hadisai da kuma bayanin cewa a'a hadisi na kaza an ce kaza babu kaza, muna cewa tun da babu shi a cikin tuhumar farko da suka kawo ta FIR First Information Report da wani suka hada suka ba da lauyoyin gwamnati, tun da babu a wancan yanzu ba su da hurumin da za su zo su canza wannan abubuwa din.
to wayannan suna takaice abubuwa guda biyu da muka yi la'akari da cewa ainihin tuhumar farko ko jawabin kara na farko da yake gaban kotu wanda aka gabatar da shi duk da cewa ba ma nan da daddare suka kai shi amma ya saba da abin da suke so yanzu su gabatar a gaban kotu saboda suna ganin ta wannan hanya za su samu hanyar ne sauki ne tabbatar da wannan wato korafi ko kuma zargi da suke shi Sheikh Abdul Jabbar. So wayannan suna abubuwa guda biyu a takaice wanda muka lura da cewa suna kokarin canza su amma maganan cewa wai ya yi sabo ko ya gaji magana wannan yana nan in fa shi kadai suka bari suna so su da karfin su ne a kai sun rubuto hadisai da lambobi da sauran suna so su zo su yadda suka masa watakila a wajen mukabara sun ɗauka mu za su zo kawai shikenan a wuce to wannan da muka gano muka ce a ƙa'ida na shari'a musulunci ma ba su da hurumi yin wannan shi ne abin da muka lura da shi.